ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba idan na samu zarar samin ke ba za na tanka kowa ba ni ban ga mai harara ba bare na waiwaya inda ya kanki ne za na tura wahalar zuwa garin nisa da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗaufansa jimirin jiran ki dai don ki zo na kalle kikin biyar hausa siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa zuma a baki daɗi gare ta kin bani ta kira lasa inda ya kanki ne na yi nisa ba kiran da zan amsa tilasu ganin mu tilasu barin mu kauna rikicin da na yi nisa ba batun na fasa ko za a ce nan ba da raifansa tsarin zubin ki daidai ne ya kama zuciyata ne na jin kamar mafarki ne na san ki so mataki ne ni ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna ga ki da badali ne za ya damu kalbina yau za na yi amotin da na gane kina da tausayina dan yanzu na zamo waya mafatauci mai bidar gurin kwana na kwallashe ladan sanar da iyamai ya kalamai daga zuciya nake kwatantar na zayyano jawabai idan babu ke ina ne zan saka zuciyar ta bar yawan kuna kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradaina yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kuna komai da mafita kar da ki saba da furta ban kwana na ji na gani yadda nake son ki yafi karfi na san a duniya da wanda yake jin duka tunanina soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar gona duk wanda ke cikin ta shine jurau amma fa a gurina so na faranta rai da ruhi ya saka zama kamar sarki kuma rayuwa da so misali zaina kama da a mafarki samari mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauki mata mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauki masoyi yana da rana ne masoyi yana da rana ne masoyi yana da rana ne